abin takaici Malam Amiru, a wajen wannan taro ko kafin taron an yi wasu maganganu, an samu wasu mutane da rigar addini, musamman ma Honorable Abdullahi Sala Pakistan ya yi wani jawabi, kowa ya gan shi, yana cewa waɗanda suke goyon bayan ko APC ne ko jam'iyyar gwamnati ce su daga hannu su kabbara. Da yi wannan maganar sai na tuna abin da wani malami yake faɗa, yake cewa an gurɓata siyasa da ƙazanta, sannan yanzu kuma wasu mutane masu buri na su ci da addini suna so su gurɓata addini da wannan gurɓatacciyar siyasar da ƙazamai suka gurɓata ta. Karatu ne mai faɗi. An gurɓata siyasa da ƙazanta, ashe asalin siyasa babu ƙazanta a cikinta. Idan ka ga ba daidai ba a siyasa ko ka ga ƙazanta, wani mai son zuciya ne ko wani ƙazamin ne ya shigo da ƙazantar sai yake lalata ta. Amma asalin siyasa kalma ce ta Arabiya. Ina yawan buga misali, ina ba da hujja da faɗin shehu na Alfazazi, yake cewa a fadan nada faidan wa a'mala sa'adatan fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. To idan har siyasa ta zama nagartacciya a bace, idan ka ga ƙazanta a cikinta ka tabbatar cewar wani ne ƙazami ya shigo cikinta yake yin abin da ya ga dama, amma ita ainihinta ba ƙazamar sana'a bace ba. Saboda mecece siyasa? Laraba suka ce alƙiyamu bi masalihil ummati, a tashi a yi kamar ana yi, a tsaya tsayin daka don a tabbatar da maslahohin al'umma su tabbata, ita ce siyasa. Ashe ka ga ba wata duniya da za a rayu salin alin ba tare da an yi siyasa ba. Amma mutane masu son zuciya sun shigo, masu kokarin su sai da sunan siyasa a zo a sai da filin masallaci, da sunan siyasa a nuno mutum yana sossoke kuɗi na cin hanci da rashawa a aljihunsa, naira ce ko daloli ne ko Europe ne ko saifa ce, Allahu a'lamu. To waɗannan mutanen su ne irinsu suka shigo siyasa suka gurɓata ta. To kuma abin mafi ciwo mafi takaici shine ka ga wani malami ya zo shi kuma ya cankala hannu ya ce wai yin wannan abin ka ɗaure wa mara gaskiya gindi wai addini ne. To da farko da ina so na gaya masa da yake cewar za su gaya wa ɗalibansu, ba wani ɗalibi a yau da za ka je don kana malaminsa ka gaya masa ya je jam'iyyar APC. Domin me? Idan an koro masa ɗa daga makaranta, masallatai nawa kuka ware na mutane idan an koro 'ya'yansu daga makaranta su je wannan masallatan su karɓi kuɗaɗen makarantar 'ya'yansu su je su biya? Masallatai nawa kuka ware tan na abinci nawa kuka aje a masallatanku idan mutum ya tashi ba abin da zai ci a gidansa ya zo masallacinku ya karɓa? Wannan man fetur ɗin da aka hana mu shi ana sane ba gaira ba dalili, tun yana naira 87 APC ta mai da shi naira 185, yau ya fi arziki, ya fi karfin arzikin mu har 300 da wani abu na sha mai lita ɗaya a wannan gwamnatin ta APC a cikin 'yan kwanakin nan. Tsaya ka ji, tsaya in gama, tsaya ka ji, sabuwar APC suka ce sabon ɗan takara, sabon shugabanci. Tsaya ka ji, bari in gaya maka wani abu. A masallatansu sun tanaji wasu rijiyoyin mai ne da idan an rasa mai a gari ɗalibansu su in sun je za su ba su nasu daban. Rashin aikin yi a Najeriya da APC ta kirkiran mana, su Honorable Abdullahi Sala Pakistan sun tanaji wani tsari ne na musamman da idan ɗalibansu suna buƙatar aikin yi za su ba su ayyukan yi. Su Honorable Abdullahi Sala Pakistan sun tanaji wani lamari ne ko wani package, tsaka ji a Honorable kana jina, sun tanaji wani tsari ne da idan kujeran maka ta kaure an ninninka an cire subsidy a masallatansu za su rage wa ɗalibansu, za su biya wa ɗalibansu wannan subsidy din da gwamnatin APC ta cire. To idan amsar ita ce game da wannan tambayoyin da na yi, to za ku iya za ku ga ɗalibanku su yi abin da kuke so. Amma idan har ba ku tanaji duk waɗancan abubuwa ba a masallatanku, zancen ku ga wa ɗalibinku ga ra'ayin da zai yi a siyasa bai mata so ba. Cikin biyun ɗaya, ko dai ɗalibin naku dama ba ɗalibin ilimin ba ne, wawa ne kawai aka samu rigar ɗalibtakan ilimi, ko kuma bakin ku ɗaya da shi kuna sane so kuke yi kawai gafiya ta tsira da na bakinta. Sannan na ji wani ana ce masa Abdulmutallib, mutumin Zamfara ne, ai ta nan na gano taron na Northwest ne. An ce wai shi ma malami ne, ko Dr. Abdulmutallib suke ce masa? Wai ne mana, ai malinta ba wasa ba ce. Barin gaya maka wani abu. Shi abin da yake faɗa Honorable Abdulmutallib, wanda ina zaton daga Zamfara ya zo, yana cewar Muslim ticket, musulmi biyu sun fi musulmi ɗaya. Honorable Abdulmutallib Zamfara, tambayar da nake so ne maka shine, tsaya ka ji, shi yasa nake so in tambaye shi, shin akwai wani abu da gwamnatin Najeriya ta ware a cikin constitution
take ba shugaban ƙasa da mataimakansu su kai wuraren bautarsu? Misali, a ce duk shekara an yi bajet za a ware adadin wasu maƙudan kuɗi, idan shugaban ƙasa musulmi ne sai a bashi wannan kuɗin da sunan ya je ya kai masallatai. Idan kuma mataimaki kirista ne sai a ware wasu kuɗi maƙudai a bashi a ce ya je ya kai cocina, coci da suke da su a Najeriya. To idan ana yin haka, to a nan ne za ka ce da mu musulmi biyu ya faɗa, maimakon a bawa shugaban ƙasa shi kaɗai dukiya ya kawo masallaci, to sai a haɗa har mataimakin shi ma dole za a bashi nasa, tunda dukkaninsu sun zama musulmai ne. Maimakon da ba musulmi bane ba wancan zai kai masallaci wancan zai kai coci, yanzu tunda musulmai ne in an ba su wannan allocation ko an ba su wa'annan kuɗaɗen gaba ɗaya kaga za su kawo masallatai. Kaga ya fi a ce shugaban ƙasa musulmi ne kawai mataimakinsa ba musulmi ba. A nan maganar ka za ta yi tasiri, honorable Abdul Muttalib. Idan kuma ba a yi, ka fito ka gaya wa mutane gaskiya, tsakaninka da Allah nawa aka baka ka fito kana wannan maganar. Bari in gaya maka, duk waɗannan mutanen a nauyi na karatu ma na gaya maka ba su kai matsayin a kira su malamai ba, kwata-kwata ba malamai ba ne. Tsaya in gama, tsaya ka ji, bari mana na ce maka ba malamai ba ne. Idan ma malamai ne ba su wuce malaman bukatar kansu ba, kuma nauyin karatu ma karatunsu bai kai nauyin da za a kira su da matsayin malamai ba. Na gaya maka inda ake jin muryoyin malamai ba akan harkar duniya ake jin su ba, a nan gidan na gaya maka. Tsakanin mabiya ɗariƙar Tijjaniya na unguwar Salga da unguwar Madabo nan suka ƙara junan su sani. Ka san akan menene? Akan maganar sadakar 3 da sadakar 7 da sadakar 40 da sadakar shekara. Wasu a cikinsu wani ɓangaren suna ganin ya halatta a yi ba laifi ba ne, wasu kuma suna ganin bai kamata a yi ba. Shehu Sani Kafinga daga ƙarshe ya ƙarar da abokan jayayyarsa sani, ma'ana ya kawo dalilan da su ba su kawo irinsu ba. Shehu Man Tijjani ɗan mota shine ya bi shi da wannan baitoci da na taɓa karantawa. Alhaqqu hashasa najmul ihtida bazagha wala yazalu zahuqan batlu man nazagha. Yace gaskiya ta bayyana. Alhaqqu hashasa najmul ihtida bazagha. Yace ga tauraron shiriya nan ya fito, kuma duk mutumin da cinikinsa jayayya ba dalili to ba zai gushe ba, yana faɗaɗe a cikin dukkanin al'amarinsa. Shehu Man Tijjani ɗan mota ya ci gaba da cewa Shehu Man Tijjani ɗan mota ya ce raddun nakiri abul faruqi man hasunat. Baban Halifa Faruk shi Shehu Man Sani Kafanga. Raddun nakiri abul faruqi man hasunat akhlaquhu jiyarun min waqti sibana baka. To wannan su malamai a lokacin abin da suka mai da hankali a kansa akan ibada ta yau da kullum, anan ake jin bakin su, anan ake jin rubuce-rubucen su. Amma ku ba ku da wata magana sai maganar ya za a taimaki mai gwamnati, ya za a taimaki wanda zai bada kuɗi. Me yasa bakin ku, me yasa irin waɗannan masail din ba ma ganin ku kuna rubuce-rubuce junan ku, kuna ƙara junan ku sani, aikin ku kenan. Sannan haka malaman suka yi, na daɗe ina gaya maka abin da Malam Nasiru Kabara yi akan maganar bandiri da maganar amfasu, aka buga da shi. Maimakon su je su sha'afa, su rafkana da magana akan ya za su samu kuɗi a wajen hukuma, sun rafkana akan ibadojinsu akan su suke rubuce-rubuce. Saboda me? Tsaya ka ji. To ai saboda su ilimi ya ishe su, bayin Allah ne, malamai ne na Allah, amma nan ba wani wayar da kai. Barin gama magana ce, tsaya ka ji. Ai su ba malamai bane. Al'ulama warasatul anbiya. Me annabawa suka yi? Annabawa sun karar da rayuwarsu ne wajen ɗaukaka kalmar addinin, ɗaukaka kalmar Allah da yadda za a bauta wa Allah da waye. Su ma aka haka suke. Aka ja da shi akan bandiri, me ya faɗa? Yana nan a cikin wata waƙar Hamziya akan maganar amfasu. Yace wala tunkiru zikra amfasina fa innal khalila min azwa'ihi wala tunkiru shay'a min ghairi ilmin fa khallun nakira li abna'ihi. Ajada Suyuti anil Mustafa hadisan ata an humaira'ihi. Yace kada ka zo kai musu game da wannan amfasin da muke yi. Yace yana daga cikin irin zikiran da Annabi Ibrahim yake yi. Yace wala tunkiru shay'a min ghairi ilmin, kada kai musu akan abin da baka da ilimi a cikin sa. Fa khallun nakira li abna'ihi, ka bar ahalin jayayya su je su ta jayayyar su. Kai da Allah ya haskaka zuciyarka mai hada ka da jayayya. Ajada Suyuti anil Mustafa, yace Imamu Suyuti ya inganta hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisan a ta an humaira'ihi, hadisin ta hannun sayyidatuna Aisha wadda ake walƙabi da Humaira, hadisin ya inganta. Ka ji malamai, amma